Saidu Sarkin Sudan ga fara'a ga kyauta, amma ba za su sani ba sai ranar da ta wuce. Sakon ta'aziyya na musamman daga fadar Jagaban Kontagora Honorable Abdullahi Idris Garba dan majalisar wakilai da ke wakiltar kananan hukumomin Wushishi, Mashegu, Mariga da Kontagora bisa babban rashi na mai martaba sarkin Kontagora Alhaji Saidu Namaska, da fatan Allah ya rahamta masa, ya gafarta masa, ya yi masa albishir da gidan aljanna. Tabbas wannan rashi ne na ƙasa baki ɗaya. Allah kuma ya ƙara wa ɗaukakin musulmi hankulin rashinsa, musamman iyalan gidansa, masarautar Kontagora, gwamnatin jihar Niger da ma ɗaukakin al'umman Kontagora baki daya. Sakon ta'aziyya daga fadar Honorable Abdullahi Idris Garba dan majalisa mai wakiltar kananan hukumomin Wushishi, Mashegu, Mariga da Kontagora, Jagaban Kontagora. Allah ya ji kansa da rahama. Amin. Sarkin Sudan na Kontagora mai martaba irin na farko.